daga ke na rufe soyayya. Ni ma daga kai na rufe soyayya. Daga ke na rufe soyayya ki sani. Ni ma kai kaɗai zaɓi na ka sani. Shirya tukwici na so dai kauna, garki yau zan faɗo sirrina. Ni fagen so ke kaɗai zaɓina, soyayya ni da ke ban so mu rabe. Jani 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 ne dai a fagen soyayya. Hakika ne na shirya da kai zanyo tarayya. Karke ni bore na da kai mu zamo tsintsiya. Ni daga kai na rufe soyayya fagiya. Muradi na ke na saka cikin zuci, fagen so ke ce me yayi min kunci. Hakika shi zama da mai da bambanci, akan ki na gane kaso san ka gaskiya yafi. Ni dai a fage na so kai na zaba. Kai ɗai ne nawa gwani. Hakika na yi nisa cikin kaunar ka, bani ji ban gani. To ni dai so na gaskiya shi nake yi maka, Allah ya sani. Ni da aso ka ga sai kai, idan babu kai babu ni. Shuka in za a yo wasu sukan bi da sungumi, ga mai yin so na gaskiya ba shi ba ta gumi. Ni ne a fage na so to a kira ni da jarumai, wanda ya aniyar ba ni da ke jiki ne zai biya.